Hausawa suka ce rikicin duniya dama dai da mai rai ake yin shi, ana ci gaba da taƙaddama cece-kuce faɗi tashi a Gabas ta Tsakiya tsakanin ƙasar Amurka, Iran har ma da ƙasar Yahudu. Haka zalika ƙasar Burkina Faso, shugaban ƙasar Burkina Faso Captain Ibrahim Traore yana so ya fito da wata sabuwar doka ga malaman addini, fastoci da malamai kan dolen dole sai sun nemi izini kafin su fara ƙaddamar da wa'azi a ƙasashensu. Haka zalika ƙasar Kenya sun yi nasarar yaƙar gwamnatinsu da fatattakanta wurin hana amincewar kafa sansanin ƙasar Amurka na ajiye masu cutar Ebola. Waɗannan su ne abubuwa kaɗan da za mu tattauna a cikin wannan bidiyo da zan kawo muku a yau. Wato har yau dai zaune ba ta ƙare ba a Gabas ta Tsakiya, ana nan ana ci gaba da bin hanyoyi da matakai da za a kawo ƙarshen wannan yaƙi da ake ci gaba da fafatawa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Abubuwa dai da dama an samu fahimtar juna kuma an daidaita a tsakani, wasu abubuwan kuma har yau dai ana nan ana ci gaba da faɗi tashi, musamman yadda ƙasar Yahudu ke ci gaba da bin wasu hanyoyi na ƙoƙarin ganin cewa ta lalata wannan sulhu. Haka zalika yaƙi dai bai tsaya ba a Gabas ta Tsakiya, ma'ana dai a ci gaba da hallaka al'umma, wanda yaƙi dai a Gabas ta Tsakiya ba baƙon abu ba ne, abu ne da aka shafe tsawon shekaru ana yin sa. Kuma wani abin takaici shi ne har yau dai fa da ƙasa ɗaya tilo ake yin wannan yaƙi, wacce wannan ƙasa duka abubuwan da take a Gabas ta Tsakiya idan ba don goyon bayan ƙasar Amurka ba da ba za ta kai bantanta ba. Amma wata yaudara da al'ummar musulmi suke yi ma kansu, wanda shi ne abin da dukkan wani mutum mai imani ko kuma musulmi yake ɓata mai rai, shi ne ganin yadda ƙasar da take ɗaure ma ƙasar Yahudu tana wannan cin karenta babu babbaka a Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya a ƙasashen Larabawa da ƙasashen musulmi, su kuma suna yi ma ƙasar Amurka biyayya ne, wanda kowa ya sani duk abin da ƙasar Yahudu take yi a Gabas ta Tsakiya wallahi tallahi ba da ban ƙasar Amurka ba, ina jin ba ta da hurumi ko iko ko 'yancin aikata ɗaya daga cikinsu. Amma abin baƙin ciki da ɓacin rai, za ku ga cewa ƙasashen Larabawa su kuma suna nan suna bin ƙasar Amurka sau da ƙafa, maimakon a ce bisa abubuwan da take tunzurawa ko take ɗaure ma ƙasar Yahudu gindi tana yi, sun juya mata baya fafau ta yadda ko dai ta dakatar da ƙasar Yahudu ta daina irin waɗannan abubuwa, ko kuma su yi baran-baran da ita babu su karkatar da akalar lamuransu na komai na duniya a ɓangaren ƙasar China ko Rasha. Misali a ce ɓangaren tsaro ko ɓangaren kasuwanci ko ɓangaren wani abu makamancin haka, suna da iko da hurumin yin haka. Wanda da ƙasa ƙwaya ɗaya ake amfani fa ake destabilizing ɗinsu, ake jefa su cikin yaƙi, ake karya musu tattalin arziki. Kullum a faɗin duniya idan ka ji ana yaƙe-yaƙe ana jefa bama-bamai, ana rushe gidaje, ana kashe mata da ƙananan yara a Gabas ta Tsakiya ne, kuma a ƙasashen suwa? A ƙasashen musulmi. Kuma su waye suke yi? Kun san ƙasar da take yi. Su waye suke ɗaure mata gindi? Amurka ce. Amurka ta ba su kuɗi, ta ba su makamai, idan ka zo za ka yaƙe su ta shigan musu. Su kuma ƙasashen musulmi suna nan suna bin ƙasar Amurka kamar bindi, su ba ta kuɗi, su zuba hannun jari, in ta zo ta ce a yi wani abu a ƙasarsu su yi, su ba ta sansanin soji ta zo ta zube a cikin ƙasashensu. Don Allah don Annabi a duniyan nan su waye suke mai da kansu baya? Ni ina baƙin ciki da takaicin yadda mu al'ummar musulmi muka tsinci kanmu a wani mawuyacin hali na munafunci da son zuciya da rashin son gaskiya da rashin son tsoron Allah. Kai irin tarin munafuncin da muke fama da shi a cikin al'ummarmu zai wuya mu kai labari, saboda ga gaskiya a zahiri amma za ka ga mutane marasa tsoron Allah wanda babu alheri a cikin zukatansu, ko kuma su gaskiyar ce ba su ganta ba, ko sun ganta ne suka rufe idanuwa. Ni na kasa fahimta. Duk wanda yake so ya ga daidai yana fara yi ma kansa faɗa ne. In dai kana so ka ga daidai akan dukkan wani abu da ka sa a rayuwarka, kanka kake fara yi ma faɗa. Sai ka yi daure ka yi ma kanka faɗa. Duk abin da ka san kuskure ne kana yi, wanda shi ne yake mai da kai baya, sai ka fara daina waɗannan abubuwan sannan za ka ga daidai a rayuwarka. Idan baka kai jarumin da za ka iya ma kanka faɗa ba, wallahi ba za ka taɓa yin nasara ba. Menene yi ma kai faɗa? Al'ummar musulmi maimakon su rinƙa ƙalubalantar wasu, to kansu ya kamata su fara waiwayewa, su kalli menene illarsu, menene matsalarsu. Idan suka gyara ilahirin waɗannan matsaltsalu,
insha Allahu komai na rayuwar al'ummar musulmi a faɗin duniya zai daidaita, izza da daraja da kiman mu gabaki ɗaya sai ta dawo a faɗin duniyar nan. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Wato su sun yi hikimar yadda su raba kawunan mu ta bambancin aƙida, ta bambancin al'adu, ta bambancin son zuciyoyinmu, da wannan gaɓar suke amfani, da gaɓar munafunci. Sun yi ƙoƙari sun dasa ƙiyayya a tsakanin al'ummar musulmi saboda bambancin aƙida, ƙiyayyar da ta fi girman ƙiyayyar musulmi da kafiri. Wannan shi ne gaskiyar da ba mu yarda da ita ba. Ƙiyayyar da suka dasa a tsakanin ƙasashen musulmi da ƙasashen musulmi masu bambancin aƙida ta fi ƙiyayyar da ke tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Wannan shi ne gagarumar nasarar da suka yi, wacce suka yi amfani da wannan ƙiyayyar suka ƙi bari mu haɗa kai, har sun kai matakin da suna iya zuga ƙasashen musulmi su ba sai sun yaƙe mu ba, mu ƙasashen musulmi mu yi yaƙi a tsakankaninmu. Jama'a ban san ko mutane suna bibiyan abubuwa yadda ya kamata ba, kuma suna zurfafa bincike, suna auna abubuwa da hankali ba da son zuciya ba. Jama'a yanzu fa za ka iya ganin da ƙasar Saudiyya da ƙasar Yemen ana yaƙi na harba makamai. Za ka iya ganin da ƙasar Pakistan da ƙasar Afghanistan ana harba makamai. Wannan shi ne gaskiyar da al'ummar musulmi suka kasa fahimta, kuma hasali ba mu bane maƙiyan juna. Su waɗancan mutanen su ne asalin waɗanda ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙaunar ci gaban mu, suke zuwa su ƙirƙiri ƙungiyoyi na ta'addanci a cikin ƙasashe ta yadda za su samu damar haɗa chaos da matsaltsalu. Mu yi ta faɗa a tsakaninmu, sannan kuma idan suka samu gaɓar murƙushe mu kuma su yi amfani da wannan damar su murƙushe mu. Wannan shi ne gaskiyar da muka ƙi karɓa, shi ya sa muke shan wahala. Amma ku duba yadda aka ruɗe Gabas ta Tsakiya duk ta dalilin ƙasa ƙwaya ɗaya tallin tal. Duk ƙasar da ta ga dama ta rusa, duk ƙasar da ta ga dama ta kai ma farmaki. A cikin shekara ɗaya wannan ƙasa sai ta kai ma ƙasashen musulmi sama da 7 hari, wanda duka ta rena su, tana sane da waɗannan ƙasashe ba su da makaman yaƙi, ba su da yadda za su yi da ita, ba za su iya kare kansu ba. Wanda wannan abun babban abun baƙin ciki ne da babban abun takaici. Lokaci ya yi da ƙasashen musulmi ya kamata su dawo cikin hankulansu, tsantsar ƙiyayyar da ke tsakaninsu su rage ta, su fahimci wai waye asalin maƙiyinsu. Ban san ta yadda za a yi ƙasar Yahudu ita kaɗai ta hana ƙasashen Gabas ta Tsakiya zaman lafiya ba, amma ƙasashen musulmi na Gabas ta Tsakiya ba su da aiki sai rugawa da gudu su je su kai kuɗaɗensu ƙasar Amurka, ita kuma ƙasar Amurka ilahirin makamai da taimako da komai babu ƙasar take taimaka ma a faɗin duniya kamar ƙasar Yahudu. Yau ƙasar Yahudu tana da ‘yanci da ikon da dukkan wani nau'in makami da ƙasar Amurka ta ƙera za ta iya saida mata, kuma ta yi amfani da shi a kan ƙasashen musulman da suke zuba hannun jari a ƙasar Amurka. Jama'a to su waye suke rusa kansu? Su waye maƙiyan kansu? Ƙasashen musulmi ne. Saboda haka ni a yadda nake kallon mas'alar al'ummar musulmi ko kuma al'ummar Gabas ta Tsakiya, wallahi ban ga ranar nasara ba. Amma daga ran da na ga ana cewa ƙasashen musulmi sun yanke shawarar za su haɗa kai, za su yi military alliance, ba za su ƙara yadda yaƙi ya shiga tsakankaninsu ba. Kowa ya je aƙidarsa, kowa ya je ya rayu gwargwadon dokokin ƙasarsa, amma mun amince mu musulmai ne, ko kuma mun amince ma kawai mu 'yan yanki ɗaya ne. Mun fito daga Gabas ta Tsakiya, mu maƙotan juna ne, daga yau babu faɗa a tsakankaninmu, sai dai taimakon juna a harkar tattalin arziki da harkar soja. To daga ranar na tabbatar ƙarfi na al'ummar musulmi ya dawo, kuma babu wani mahaluƙi a faɗin duniya da zai iya ƙara nasara a kansu. Jama'a ban sani ba ko wani ya fahimci saƙon da nake isarwa. Yau ko maƙoci gare ka, kafiri wanda kuna zaman lafiya da shi, to idan wani baƙon haure ya yi yunƙurin zuwa ya haɗa ka faɗa da shi, ko don ya ci moriyar saida maka da makamai, ko don ya ci moriyar wata riba da yake so ya cimmawa, ya ga kun ƙira yin faɗa a tsakaninku, to babu yadda zai da ku, babu yadda zai samu nasara a kanku. Dole sai dai yana ji yana kallo ya kalle ku. To a ƙaddara ƙasashen da ke Gabas ta Tsakiya ma a ce ba ma na musulmi ba ne zalla, to amma kasancewarsu sun fito daga yanki ɗaya, maƙotan juna, to su haɗa kai mana. Duk wani mutum da ya yi yunƙurin kawo yaƙin da zai janyo zubar da jini da rusa ƙasashe su ce a mu ba mu yarda ba, sai dai in kasuwanci ka kawo mana. Amma maganar yaƙi mu ba za mu yi yaƙi da junanmu ba, kuma duk wanda zai yaƙi ɗaya daga cikin ƙasashenmu, a shirye muke mu kare kanmu, wato su yi military alliance kamar yadda aka yi NATO. Daga ranar shi kenan al'ummar musulmi sun tsira. Ba za mu ƙara fuskantar wata barazana ko baƙin ciki ko takaicin abubuwan da suke faruwa ba. Yanzu ku duba wannan yaƙin da aka yi a Gabas ta Tsakiya. Ga shi dai a yanzu abubuwa suna zuwa ƙarshe, amma
wasu dabaru ake ƙara shiryawa ta yadda za a ƙara tayar da yaƙi tsakanin ƙasashen musulmi. Wai yanzu haka matakin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake so ya ɗauka ta hanyar rusa ƙungiyar Hezbollah da take taimaka ma ƙasar Iran shine wai zai sanya shugaban ƙasar Syria Ahmad al-Sharra wato ya yaƙi dakarun Hezbollah a cikin ƙasar Lebanon. Yanzu kun ga Amurka za ta koma gefe kenan, Yahudu za su koma gefe kenan, yanzu da ƙasar musulmi ne za su ci gaba da yaƙi da sunan rusa dakarun Hezbollah. Ai mummunan zubar da jini kuma su ta taimakon su da makamai, nan gefen Iran ta taimaka da makamai, can Amerika da Yahudu su rinka bulbula ma ƙasar Syria wato Ahmad al-Sharra makamai. Ai ta ƙazamin yaƙin da ƙila ba a san shekarun da za a yi ana wannan yaƙi ba a san kuma adadin mutanen da za a kashe ba. Kun ga kenan yanzu nan sun ja gefe sun ƙyale ƙasashen musulmi suna kashe kansu. To wai waye zai zo sai an dinga mai dogon bayani ga asalin matsalar al'ummar musulmi, yana a'a 'yan Shi'a ne, yana a'a Ahlus Sunna ne, a'a yana Saudiyya ne, a'a yana Qatar ne, a'a yana kaza ne. Ga waɗanda suke wasa da hankulan al'umma nan su ne. Yanzu ku duba shirin da suke yi fa. Wai ana so wai a je a sa Ahmad al-Sharra ya zo ya faɗa Lebanon, wai ya zo yaƙan Hezbollah. Da sunan yaƙarta kuma ita kuma Iran za ta dinga bulbulo makamai ai ta ƙazaman yaƙi a tsakankaninsu, su kuma su koma gefe suna kallon ku. Yaƙin da za a yi sponsorin ɗin shi ya shafa shekaru ana yi ba a san ranar da za a gama ba. Wannan shi ne matsalar al'ummar musulmi. Ina ganin mu dai daga nesa sai dai mai addu'a. Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi, Allah ya gane da su gaskiya, su gane cewa fa duka gwada kansu ake yi, ana ci gaba da sa suna kashe kansu. Wannan shi ne kawai abin da za mu ci gaba da yi. Sai tsokacin da na ce zan yi game da batun nasarar da ƙasar Kenya ta yi na dakatar da sansanin ƙasar Amurka na Ebola. Wato a kwanaki na kawo muku wani ɗan taƙaitaccen rahoto game da rainin hankalin da aka so a yi ma ƙasar Kenya, wanda asali ai kowa ya riga ya sani cewa Ebola ta fara ne a ƙasar Congo, wanda wannan cuta mai hatsari ce tana kashe rayukan al'umma. Wasu al'ummar ƙasar Amurka mazauna Congo suka je suka kamu da cutar Ebola. Wai maimakon a kwashe su kai tsaye a tafi da su ƙasar Amurka a je a yi treatment ɗinsu a ba su magani su warke, kai in ba wani daji ne na ƙasar Amurka ne a je a aje su a can a musu magani ba za su shiga cikin gari ba sun warke. Wai kawai sai aka yanke shawarar bari a ɗebo su a kawo su ƙasar Kenya, a zo a kafa sansani a ƙasar Kenya, idan suka warke sai kuma a ɗebe su a kai su Amurka. Jama'a ban san ko kun fahimci wannan zallar rainin hankalin da son zuciya ba. Su kuma Kenya ba su da cutar Ebola. Wato kenan idan tsautsayi ya sa masu cutar Ebola da aka kwaso 'yan ƙasar Amurka aka kawo su ƙasar Kenya, shi kenan sai a shafa ma al'ummar ƙasar. Wanda shugaban ƙasa William Ruto ya nuna ya amince da wannan sansani, an zo a kafa shi, al'ummar ƙasar Kenya suka ce a tafau ba za su yadda ba, aka fara ɗauki ba daɗi, suka rinƙa zanga-zanga, ana doki in doka tsakaninsu da jami'an 'yan sanda. Aka shafe tsawon satattaki ana wannan ɗauki ba daɗi, al'ummar suka ƙeƙe ƙasa suka ce ba zai yiwu ba fa. An yi ɗauki ba daɗi, matuƙar ɗauki ba daɗi, na san duk wanda yake bibiyar kafafen sada zumunta ya ga irin gumurzun da aka yi. A ƙarshe dai ina so in sanar muku da cewa waɗannan al'umma sun yi nasara, wannan sansani fa ba zai kafu ba. Germany su ma suna daga cikin masu waɗanda suka kamu da wannan cuta, amma sun ɗebi mutanen su sun yi Germany da su. Amurka ce tsabar 'yan son zuciya suka nemi su kawo wannan matsala Kenya, Kenya kuma suka ce ba su amince ba, suka yi bore. Wanda wannan bore ya haifar da ɗa mai ido sun tsallake. Sai kuma tsokaci na ƙarshe shine Captain Ibrahim Traore yana yunƙurin sanya doka ta hana wa'azi ko kuma neman izini daga malaman Kiristoci da malaman Musulmi, wanda wai a hakan wata hanyoyi da yake so ya kawo ta daƙile tunzura al'umma da malamai suke yi, wai ana yi ma mahukunta bore ko dai saɓani kala-kala da ake ganin cewa dalilai ne na rashin kama harshen wasu malaman addini yasa suke faruwa, wanda ya ce zai ɗauki wannan mataki. Wannan magana ce mai zurfi da ya kamata in faɗaɗa bayanai a kai. Ina ganin dai tunda na sanar da ku halin da ake ciki, insha Allahu bidiyon da zan yi na gaba zan ɗan yi bayani mai tsaho game da mahimmanci na kama bakin malamai ko kuma akasin haka. Insha Allahu ku biyo mu a bidiyo na gaba. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.